ba sai ka wanke jikinka da soso ba kafin ka ji jikin naka ya fita. Sabulu kadai ya wadatar da ruwa. Mutane da yawa mun sa a ran kan cewa dole sai mun wanka da ruwa da sabulu da kuma soso. Soso yana da matukan amfani, amma kuma ba a so ya kasance cewa yau da kullum da gobe kana yawan amfani da shi yayin da ake wanka. Yau ko tallakai la'akari da shi ba sa taba sa soso a ciki, sun fi sa zallan sabulu da ruwa, saboda wannan sabulun an riga da an yi shi ne ya fitar da jikinka ba tare da kai amfani da soso ba. Soso yana da matukan amfani, amma kuma ana so a yi amfani da shi ne bai fi so ɗaya a sati ba. Shi ma din ya kasance ya fitar da dattin da ake tunanin cewa sabulu ba zai fitar ba. Amma yau da gobe amfani da kake yi da shi yana cire wani abu, shi protective layers na skin ɗin adam, wato sinadarai ko kuma wato ainihin barin jikin da yake kare kai daga cututtuka. Soso yana gurza shi, ya gurza shi sai kasance infection yana saukin zuwa. Sai sa wata nan kai wanka da soso da sabulu baka shafa mai ba sai ka kaman kuraje ko ka ji kaikayi. So dan Allah